Kaddara, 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 ke kaddara ta ce. Kaddara, kaddara, kaddara. Kai yanzu don Allah Haris, sai ka zo ka samu mutane ka dinga damun mutane da ƙarar waya. Gaba ɗaya ka kika bar mu huta. Mami tashi ma zan yanzu na fita. Umma, zan samu na data? Dan iska, ai tun da naga kana ladabin nan, san akwai abun da kake bukata. Din, ina ruwanki? Kai yanzu Haris, kullum kai sai ka saka data don rasa uwar me kake yi da ita. Wallahi umma gaba ɗaya datan ne na 2000 baya wani auki. Da na hau TikTok sai ki ji wayan. Kaddara, kaddara. TikTok. Ni yanzu dan Allah umma, ko 5000 ne ki dan bani da yake. 5,000 kuma Haris, yanzu data har na 5,000 za ka saka? Kai din banza an iya bayar din. Wai ce dan Allah ina ruwanki. Idan ina magana da my mom, ki daina shiga mun magana ta. Mommy, dan Allah ki bani sadaka. Mommy, dan Allah ki bani, kin ga zan sa data 3,500. 15 kuma sai in sha rufaida. Wa mommy. Wallahi ni ma ki bashi ya siyo mana rufaidan na wallahi ma kwadayin ta nake ji. To shi kenan, je ka, zan tura maka 10,000, sai ka ɗauki 5,000, 5,000 ɗin kuma sai ka saya mana ni da ita. Saura ka tafi gaba ɗaya, mu yi ta zaman jiran ka kar ka dawo, kai ta shiriri tanga. Haba umma, ai ba a yi haka ba. I love you my mom. Allah ya tsare, je ka. Kar a dade ya kawo min rufaida. Ina jira. Ya, nawa ce hannunka? Tanke ne, ina nufin 10,000 kenan. Ka huta. Ai, masu magani. Za ku ga. A bashi? Aga, zo mana. Ka san dalilin nisa nake son harka da kai? A'a, Saboda kana kashi ana hana hannunka. Mu kuma ka san harkar mu tana son cash at hand. Wannan shine dalilin nisa duk lokacin da ka kira ni nake kwatanta maka inda nake. Saboda ka san mu ba mu da gurin tsawa ne guda daya. Ko ba haka bane? Haka ne oga. Because of one day. A gane? Ko ba haka bane? Ba wani oga. Sai mun tafiya kawai. Sai mun haɗu kawai. Kai, yaron nan fa, ba mu san da kika kuɗin nan ba, ko muna cin kuɗin nan fa. Ba wani oga, mun na ruwan mai ta kawo mu kusa. Haka ne? Normal ne, ta Normal kawo ne. kawai. Shi ne kawai. Aron mu. Ba ruwan mu. Kaddara, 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 ke kaddara ta ce. Ba za na damu kaina ba, balle in shiga uku ba, don kin ce ba kya sona. Kaddara, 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 ke kaddara ta ce. Kaddara, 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 ke kaddara ta ce. Ni da ke waza ya raba haɗin Allah masoyiya. umma, Kai, ya na maka haka. Kai na rufaida. ai umma ki ma gode wa Allah.
Da yanzu ban dawo a rayuwa wallahi. Me ya faru? Na bi ta layin mai kuɗi. Wasu ƙwari suka danne ni suka kwace kuɗin duka. To alhamdulillah tunda ka dawo a raye. Ba abin da suka ma ko? Ba abin da suka min amma gaskiya fa abin ba daɗi. To tashi ka shiga ɗaki. Sannu. So jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko dai sunana Zainab Abubakar wacce aka sani da Ziyola. To muna maye muku albishir da ku je kan YouTube channel ɗinmu mai suna Gamayya TV ku je ku sha kallo. Ku yi sacin ɗin sunan fim ɗinmu mai suna Ƙaddara ta. Ƙaddara ta ce, wato ni ce nake taka rol ɗin matar Abdullahi. Abdulkadir. Kawata za ta zo a je a zubar da ciki. Daga baya dai sai kun je ku sha kallo. Yauwa, mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum, wasu yana alfahari da ku a kudu. Ni sunana Abdulkadir Shehu Malami, wanda aka sani da S Malami. Ina muku albishir da cewa muna fara fim mai suna Kaddara ta ce bayan mun riga mun gama fim Madibo yanzu mun dawo wani sabon series mai suna Kaddara ta ce. Fim ne wanda muka tsaya shi muka tace shi muka yi abu na ban dariya da kuma nishaɗi da kuma tafsiri da kuma soyayya a cikin sa. Kuma nuna kaddara ta rayuwa da kuma da na sani da kuma daidai. To mai sauraro kai dai kawai ci gaba da bin mu a cikin tashar mai suna Gamayya TV. Amma ku ya nan da lokaci kaɗan mun ba su fara sake muku wani fim mai suna Kaddara ta ce. Tare da Musti Fresh wato da rabce ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun isar da sako sai ya zo zuwa gare mu. Wani Kaddara, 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 ke kaddara ta ce. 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 Kaddara, kaddara.